Me bambancin fim da drama? Drama mostly a television ake yin sa, ana kiransa TV drama. Concept ɗinta daban yake da kuma film. Shi film is cinematic. Abin da zai sa kaga film ya zo gidanku, to kamar mutum ne zai yi gado da kayan ɗaki, ya sai katakwaye da kuma ya gama haɗa garin da kayan ɗaki da sauransu. Sai zamto ya samu 'yan guntattakin katakwaye, sai kujerar zama. Wani kujerar zama shi ne wanda ake kawo muku a gida. To kaga ko abin da kuka samu kujerar zaman mata kuka samu, kuke kalla. Ragowa ce. Ragowa ne. Barayin zaune ne suke cin kasuwar films din. Saboda ba mu da distribution network, babu yanda za a iya buga abin da ya kamata ka buga din, ka je ka nemi kasuwar, ka kai da kanka ka nemi kasuwar, ka nemi distributors da kanka, babu. Kai saboda lalaci kana zaune, abin da kai iya kawai shine ƙarya, ka sai da film copy 50,000, ai wane kaza da sauransu. Kuma in fact farkon ma da aka fara Kannywood din, ko kuma lokacin da aka fara harkar drama din, ai sinima ake zuwa. Me yasa aka daina sinima? Wato ban cika san wata magana ba. So ka san wato al'adunmu da kuma irin wayewa da muka wa addini, yanda muka fahimce shi a rarrabe, mun dauka duk abin da ya faru haka ne daidai. Yes, ba daidai bane? A'a akwai wanda zaka ji kasashen musulmi da yawa, zaka ga su tsarin rayuwarsu ba irin tamu bace. To ai babban kuskuren da muke yi kenan, ba kai sakawa danka arziki ba. Abu hudu ko biyar kamata ka bashi: tarbiyya, ilimi, abincinsa, lafiyarsa, suturarsa. When you give him that, especially namiji ya je struggle ne nema. Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kuryar Daki. Shirin da yake tattaunawa da mutane da suka samu gogewa a fannoni daban-daban na rayuwa. A cikin shirin namu na yau muna tare da Mika'il Isah Bin Hassan. Malam Mika'il, barka da shigowa Kuryar Daki. Barka ka dai gani a Kuryar Daki, amma kuna neman waɗanda suka goge ne a rayuwa. In dai wanda suka goge ne to bai kamata in zo nan ba. Kuma ba sunana Malam Mika'il ba, sunana Mika'il. A wai na ga saboda shekaru da kuma samun gogewa. A san 77 na gama primary school, saboda haka kaga shekarun suna dan yawa. Alhamdulillah. Ko ba haka ba? Haka ne. Yawwa. Ka fi- Masa'ani na da yawa sun shugaban ƙasa. Ci gaba. Yanzu in na tambaye ka, Na'am. wa kake kewa yanzu? Mutum ɗaya da kake kewarsa. A rayuwata Mm. wanda nake kewa. Ta lallai ka. An kace mutum da ya ka riga ka kai na ƙurya, kuma ka aje na a ƙurya. A Kuryar Ɗakin miki. Kwarai kuwa. Ai waɗanda ake kewa suna da yawa. Musamman waɗanda aka rayu tare da su, kuma cikin yardar Allah suka bar duniyar. Wasu kuma an rayu da su suna duniyar, amma kuma saboda yanayin rayuwar ba a haɗuwa da su. Haka ne, wasu kuma sunansu kawai kaji, ka so ku haɗu da su da. Wannan ita rayuwar haka take. Inda kake kewar wani, haka wani yake kewar ka. Amma kewa ta kasu kashi-kashi. Akwai kewa ta zamantuwa tare, akwai kewa ta abota, akwai kewa ta wato harka ta karatu ko kuma ta sana'a. Yes. Haka ne. Amma yanzu in ka shiga ɗaki a yayin da kake zaune ba kowa, Mm. wane ne mutum ɗaya da ka fi kewar da ma yana nan da na tattauna abubuwan da suke faruwa a rayuwa, ko kuma aiza matsaloli, ko kuma wani abu ne na nasara ya faru? Wal a kullum mutum yana da abokin shawara shine kansa. Na biyu kuma musamman idan ya rasa magabata, zai ji ina ma dai a ce mahaifinsa yana nan da su zauna su tattauna da shi, ko ka wani amini nasu da suke tare da shi, wanda rayuwar ta tafi da shi, ta bar shi, ko kuma baya kusa da kai. Amma a zahirin gaskiya, babban mutum da abin da mutum yake kewa shine tunaninsa da kuma yin abin da ya dace a lokacin da ya dace. Yawanci shawara ana yin ta ne ya danganta akan me za ka yi shawara. Amma a kullum babban abin da mutum zai kewa shine kasa samun lokacin da zai tunani akan wata matsala tasa, da kuma irin matakin da ya kamata ya dauka. Duk wanda ya san ka, don lokacin da na fara ganin ka a TV na kalle ka, Na'am. kana lulu tutututo apto. Yanzu lokacin da kuke fim da yanzu, Muke fim ko muke drama? to mu a wajenmu a lokacin 'yan kallo, drama da fim da abu ɗaya ne. A ina kuke Shin da bambanci? dan kallon, a ina kuke kallo? A talabijin. Dan drama ce. Akasari ta fim a sinima ake kallon sa. Me bambancin fim da drama? Drama mostly a television ake yin sa, ana kiransa TV drama. Concept ɗinta daban yake da kuma film. Shi film is cinematic. Abin da zai sa kaga film ya zo gidanku, to kamar mutum ne zai yi gado da kayan ɗaki,
ya sai katakwaye da kuma ya gama haɗa garin da kayan ɗaki da sauransu, sai ya zamto ya samu 'yan guntattakin katakwaye, sai kujerar zama. Wani kujerar zama shine wanda ake kawo muku a gida. Amma ainihin shi fim ɗin an sa mishi fim ne saboda fim a theater ake kallon sa, sinima ne. Shine bambanci. Shi kuma drama mostly ana yin ta ne domin talabijin kawai, ba wai sinima ba. To kaga ko abin da kuka samu kujerar zaman mata kuka samu kuke kalla, Ragowa ce. ragowa ne. Yes, of course. To, kasancewar yanzu masu kallo ni da masu kallo mun ƙara samun ilimi. Menene bambancin Kannywood a lokacin da kuke drama da kuma a halin yanzu? Ni na girma Kannywood kuma ni ba ɗan Kannywood ba ne. Because ina cikin harkar nan tun kafin a yi Kannywood. So a Kannywood ka yi exception, wato wani bangare na mutanen da suke bada labari daidai da tunaninsu. Ni kuma am a filmmaker. So haka labari na ina bada shi ne ga waɗanda suka dace. Kuma ina bada abin da ya dace ne, ba wanda mutane suke so ba. So a ƙa'idar fim shine you give them what they need, not what they want. Kana ba su abin da ya dace da su ne, ba abin da suke so ba. Shi yasa ka ga mutumin da bai jin Hausa yake kallon, bai jin Turanci ko Canisanci ko zai tsaya kallon fim ɗin kuma ya fahimta. Because an ba shi abin da ya dace ne. Gashi bai fahimtar yaran, amma hoton ya gaya masa abin da ake so, daga inda ake, ina ake so a je, kuma ina ake so a ajiye shi. Kuma an tafi da shi. So haka wannan fim ne. So idan kai magana Kannywood, idan kai mun magana da ya harkar drama take, industry take, zan ce maka a da lokacin nan mu ne 'yan uwan junanmu. 'Yan uwan junanmu a yanda ya kasance mutanen gari kamar suna kyamar abu, sai ya zamto gashi kuma babu mobile phone kamar yanzu. Amma zan iya gaya maka duk abin da ya faru kafin awa ɗaya, duk inda kowa yake, kowa ya samu labari, saboda akwai majalisa ta daban da ake zama. Nan ne kamar wajen da kowa in ya je gama harkokinsa nan zai zo ya haɗu. A nan ake zama. Mu ne 'yan uwan kanmu. Jama'a gari ba sa son mu. Ana ganin cewa kamar we are outcast. Ba sana'a ba ce, ba kuma ba ne haka da sauransu. Amma sun yadda, saboda munafunci irin namu na Hausawa, mun yadda mu kalla, amma kuma za mu iya zagin su. So haka har aka zo. Wasu suka yadda sana'a ce a lokacin. Da tun ana ƙungiyanci, babu wani kamfanin fim. Babu wani Aka kamfani. dawo aka koma daga ƙungiya, mutane suka fara bude individual production companies su. A haka ƙungiyoyin ma kuma akasari lokacin ma da wuya ka samu kamfanin da yake da rijista, kawai suna ne a baki. Za a haɗu a je da 'yar kamara a je a ɗauki abin da aka ga dama, saboda ƙarancin content ɗin. Mutane suna da kishin yaran, suna ganin ga wani abu ya zo da Hausa. Kuma su kuma lokacin hankalinsu ya fi karkata ne zuwa ga irin fina-finan da ake na Indiya. A zo a sa waka da mati da lado, a samu ɗan Jummai Kafur da Ladidi kuma Bahaushiya su shiga su yi rawa da waka a lambu da sauransu, mutane za ta yi. So in fact a lokacin ana fim ne ido buɗe, wanda suka yi fim sun a lokacin kenan. Irin su Umar Mukhtar, su waye waɗannan an san sinima za a kai. But mu kuma lokacin da muka zo, lokacin da 'yan drama aka haɗu, sai ake tunanin cewa okay, ya za a ma tukuna a fara kai shi kasuwar. Saboda haka fim sun, ko kuma in ce drama da ake a wani lokacin, ana yi ne don wasu mutane kalilan, kuma domin abin da suke so, ba abin da ya dace da su. Saboda market fit, abin da Ba a bature ma ke san faɗa. kasuwar ba. Saboda haka kasuwar ma gaba ɗaya da rakamin muke kowancan lokacin. Because idan ka duba Africa, mu dan ma ɗauki West Africa, Nigeria, Niger, Kamaru, Ghana, waye da sauransu. Burkina Faso da Burkina raguwansu. Faso da sauransu. Za ka ga cewa mutum ne ya ce ya yi fim, kamar yadda ya faɗa, ya yi dramarsa, ya buga kwafi 20,000, shi ma kwali, ya je ya bayar da shi bashi. Fim ɗinsa gaba ɗaya ba bashi ba, amma ya zo ya buga kwalin, ya ba da shi bashi an je an karɓa. Shi wanda ya sayar ya je ya iya inda zai sayar. A wannan lokacin da ka buga wannan kwafi 20,000 ɗin na kwali, aƙalla akwai masu kallo sama da mutum miliyan 1 ko mutum miliyan 2 da suke kallon wannan abu, suke son su samu wannan abin naka. So babu distribution channel. Saboda haka pirates ne suka ci wato 'yan satar fasaha ne suka ci moriyar abu. Kai kana nan kana murna ka sai da kwali 20,000, har ka zo kana fitin ƙaho kana waye. Amma kwali 20,000 nan fa bashi ka bayar. Kai kayi sana'ar ka bada, ka saka kuɗin ka kayi, amma ka zo ka bayar bashi. Kuma unfortunately wanda yake juya kasuwar ta kama, shi bai ma fahimci me ma marketing. Shi yasa Wato kamar yadda abin da Bahaushe yake cewa jifan gafiyar baidu. shi wannan Kenan? wato kusan Ka ɗau abin nan ka jefi ai in ka wani. ce jifan gafiyar baidu, wato kamar ka ɗauki arzikin ka ne ka je ka jefi gafiya da shi, ko kuɗin ka, saboda ita kuma gafiyar ta ɗauke ta tafi da shi. Kamar yanzu a ce To kana ai da abin da kuɗi. kamar suke Ba yi haka kenan. bane. Ka ce piracy ne suke ɗiban Ƙwarai kuɗin. kuwa. Shi So ma zaune means ne. ka ɗau kuɗinka kuma a bashi. Barayin zaune ne suke cin kasuwar films ɗin. Saboda ba mu da distribution network. Babu yanda za a ka iya buga abin da ya kamata ka buga din. Ka je ka nemi kasuwar, ka kai da kanka nemi kasuwar, ka nemi distributors da kanka. Babu, kai saboda lalaci kana zaune. Abin da ka iya kawai shine ƙarya. Ka sai da fim kwafi 50,000,
ai wane kaza kaza da sauransu. Kuma in fact farkon ma da aka fara Kannywood din ko kuma lokacin da aka fara harkar drama din ai sinima ake zuwa. Me yasa aka daina sinima? Saboda mutane wato ban cika san wata magana ba. So ka san wato al'adunmu da kuma irin wayewa da muka wa addini yanda muka fahimce shi a baibai mun ɗauka duk abin da ya faru haka ne daidai ne. Yes Ba misali. daidai ba ne? A'a. Yaya ne Ai to abin me yasa yake? sauran musulmi ba sa irin abin da muke? Ai akwai wanda zaka ji kasashen musulmi da yawa zaka ga su tsarin rayuwarsu ba irin tamu bace. Saboda mu ba mu yarda da wayewa ba akasarin mu. Kwata-kwata ba mu yarda da wayewa ba. Shi kuma addinin nan namu na musulunci an gina shi ne akan wayewa. Duk zamanin da ya zo ya tafi daidai da addini. Ka fahimta? Na'am. So akwai bakin aƙidu da aka kama da su waɗanda zaka fahimci cewa ba maimakon ma wato su ja mutane zuwa ga addinin mu. Wasu wa'azuzzukan da muke koran mutane muke daga musulunci. So ba mu da akhlaq, ba mu da kyakkyawan mu'amala. In fact yawanci maganganun mu a baki ne kawai. That is one of the problems da muke fama da shi. So idan za a yi films, a ce fim ɗin za a yi sosai. Fim da yake baya da boda, fim da yake baya da yare, fim da yake baya da al'ada, fim da yake baya da kaza. Mu ɗauki matsalolinmu social vices and differences mu ɗora akan fina-finanmu. Babu wanda ya fi mu yawan mabarata, ba wanda ya fi mu yawan 'yan kabu-kabu, ba wanda ya fi mu matasan mu yawan mutuwar zuciya. Mu ne ake ɗauka a saka a shaye-shaye, mu ne ake ɗauka a saka a banga siyasa, su 'yan siyasa su ɓoye 'ya'yansu a gida duk such films da za mu nuna mutane ga illar halin da muke ciki kuma ga yadda za mu yi mu gyara. Kano ta yi dokar hana fim da ya shafi 'yan daba. Ta yaya kai da kake yin fim? A'a. Ni in na yi fim ba na yi don Kano ba ne. Na yi don duniya ta kalla ne. But Kuma ba na buƙatar fatan in Kano fim ɗin Censorship wai din yi Board ta- fim don Kano ba ni da wannan burin. Censorship Board na Kano In na ce ba suna zan nuna, in buƙatar. kuma na ce iya sinima zan nuna fa Kano akwai sinima ne da za ta iya tara mu naira miliyan 3? Tambaye ka nake akwai sinima za ta iya tara mu naira miliyan 3? Don waye zan da mu kai na dole sai na yi fim a Kano ko sai na yi fim na zo na nuna a Kano. In fact yanzu rayuwar fim gaba ɗaya ta kuma VOD ma. Video on demand ne. Haka ne. Netflix sai a ce dole sai sun rijista da kan ko za a rufe? Malam lokaci ya wuce da za mu tsaya mu daina yaudarar kanmu. Lokaci ya da za mu tsaya mu gaya kanmu gaskiya. Mu ajiye siyasa a gefe, mu ajiye business. Yanzu bari in gaya maka magana da. A wannan program ɗin naka, in a ce fim kake yi, a ce za ka yi fim guda ɗaya. Iya fi wata nawa za ka sha a rana. Because crew ɗinka na san sai sun kai mutum 70. Dole. Actors ɗinka da extras ɗinka, speaking and non-speaking extras da sauransu ya kai mutum 200 ko zuwa 300. Haka ne. Sai ka nemo a daidai sahu. Sai ka nemo waye, sai kai waye, sai ka sai abinci, sai kai waye, sai kai waye gaba da, sai ka kama gida, sai kai okay. Kana jin a iya wani economy sai ka kashe naira miliyan 150. Inda za ka yi fim mai. Ya wannan mutum 700 din ko mutum 100 idan fim din yana da extras da sai ka aje mutum 1000. Ina gwamnati ke da mutum wajen da ta iya samar da aiki mutum 1000 a kwana 30. Babu. Mu dai ne da kan dalla. Ji wannan magana ta ke wata tambaya. Kasancewar ku kumai daga Kano har Amurka. A'a. Mai gatar nake ni dan mai gatar ne. Okay, to daga mai gatar har Kawai Amurka ne. Yeah. kun je don ganin kun ƙara wa kanku ilimi akan abubuwan da Amurka suka talla shafi. zogale na je. Talla zogale na je Amurka. Ka je taron Sundance. Ta yaya wannan taro ya taimaka wajen buɗa ma tunani akan harkar fina-finai? In fact, Sundance kusan ce duk duniya babu wata biggest film festival da ake da ita kamar Sundance Film Festival da ake a Utah Salt Lake City. Festival misali ɗaya zan baka. Yau idan aka ce za a yi ƙwallo ta World Cup ta duniya, walau ta 'yan ƙasa da shekara 16 ko 18 ko 21 har 'yan shekara 80 da in akwai. Irin ku kenan. Ƙwallon da ake so a yi. Ba kallon ƙwallon ne kawai damuwa ba. Akwai waɗanda suke zuwa sunansu FIFA agents. Su wannan FIFA agents ɗin zuwa suke su nemi 'yan ƙwallo, su scouting 'yan ƙwallo don su je su kai su clubs. To haka Sundance take duk festival ɗin duniya na film. Ana zuwa ne a screening films. Akwai film agents da suke zuwa da za su je su ga film ɗin da ya a zauna da producer ɗin da wannan film ɗin yayi idan suna son a ƙara mishi a yi kaza su ba da funding su funding a gyara film ɗin su kuma su marketing ɗin shi a duniya. A duniya akwai over 30,000 screens da ake screening film wanda a rana ɗaya ake kallon film a lokaci guda a ƙasashe daban-daban. A nan ake samun kuɗi a film. So idan ka je festival, babban abin da ya fi burgewa a festival shine wato connections, networking. Festival za ka haɗu da mutane wanda suke sun san film,
za ka kalli film, za ka yi abokai, za ka sanya distribution yake, akwai workshops da ake da sauransu. Shi ne advantage in festival. Sundance, that's my biggest dream. Project ina in kai shi Sundance, kuma daga Sundance ake ɗaukan fina-finan da za su tafi Oscar akasari, Academy Awards. To Allah ya ba da ikon cika wannan, bara mu je hutun takaitaccen lokaci. So, Masu kallon mu za mu je hutun takaitaccen lokaci, in mun dawo shirin ƙuryar ɗaki zai ɗora. Masu kallon mu barka da dawowa. Kowa ya sani cewa waiwaye adon tafiya. Zan ce malam ne sai na tana kan hana ni cewa malam. yawwa Mika'il. Mika'il Isah Bin Na'am. Hassan Na'am. mutum ne kai da ya samu gwagwarmaya a filin duniya. Anya, ci gaba. Yanzu Mm, in ka haɗu da Mika'il Isah Bin Hassan mm, lokacin yana cikin samartaka, mm. wace shawara za ka ba shi don ya zo ya ɗau hanyar da kake ganin ita ce daidai based on experience na rayuwanka? Abin da zaga Mika'il shi ne matakai guda uku ne. Jiya, yau da kuma gobe. Malam Mika'il, jiya ya kake? Ai jiya na yi kaza, na yi kaza. To yau fa, gaskiya jiya na yi kuskure kaza, na yi kuskure kaza. To mun ji yau kuskure kaza da kuskure kaza. To gobe ina kake son zuwa? Ina son in je waje kaza, in je waje kaza, in je waje kaza. To Allah ya kai mu gobe sai ka execute. Jiya an wuce ta, yau ana reflecting kuskuren da aka yi jiya, sannan ana planning gobe, gobe kuma a je inda ake so a je. Abin da zan gaya Mika'il ke. Yanzu na san akwai replica of Mika'il da yawa da suke kallon wannan shiri. Mhm. Misali ne, matashi ne da yanzu nake jin kamar samartaka ta tana Ina fuka-fukanka. saura kaɗan su fito, sun fara fitowa kaɗan ne. To, ashe baka tashi ba. Eh, To ci gaba. so idan ka kalli a rayuwarka daga baya da yanzu, in aka ce akwai maybe points da kai regretting saboda ka ce jiya ai reflecting, yau me za a yi a tabbatar an yi, gobe a yi. Wani abubuwa ne a jiyanka da kai da kake tunanin reflection ɗina ya kamata a ce na gyara, so ni da masu kallo da yanzu sai mu avoid irin Babban wannan. kuskure na ajiye shi ne zuwa ne na zauna cikin mutanen da suke da tunani ba irin nawa ba. Sannan na yi ƙoƙari nuna musu tunani na shi ne daidai. Maimakon su ɗauki tunanin na sai kuma ya zamto cewa na fitine su. A duk lokacin da ka zauna da mutane ya kamata ka yi tunani daidai da nasu, ko kuma ka ba su abin da ya dace da su daidai hankalinsu. A lokacin da ka kawo musu sabon abin da yake wuce tunaninsu, to a kullum ganin ka za su ringa yi a baibai. Ya, shi ne babban yanda na yi handling ko kuma na yi ƙoƙari in communicating da mutane akan harkar da suke yi, especially akan harkar creativity. Cewa misali zan baka mutum ɗaya bayan da za ya rubuta labarin da mutum 50 za su gani, ko mutum 1000 ko miliyan ɗaya, sannan shi ne zai rubuta tunanin tsoho ɗan shekara kaza, shi zai rubuta tunanin mace kaza da sauransu. Yanda za a yi creating story ɗin da zai tafi tukunna, da yanda mu'amalar mu ta kasance da mutane. A wani lokacin kai ana maka ganin cewa kai Bayahude ne ko Bature ne kai, da kuma a lokacin kana ganin cewa a'a, wanda ta ce hanyar da ya kamata a tafi da ita akan harkar da muke tafiya domin duniya ta karba. Amma a kullum akasarin lokuta iya inda muke nan muke kallo. Sannan abu na biyu shine mu'amalata da mutane. In fact, mu'amala da mutane ba wai ba na sake abokai a rayuwata, kuma ba na aboki da wanda ya fi ni kuɗi, kuma ba na aboki da wanda ya min nisa. Saboda ba na son kasa gode ma Allah. A duk lokacin da na yarda cewa wanda ya fi ni shi zan abota da shi, to zan ringa hangen in kai shi. So therefore ba zan gode ma Allah ba. A kullum ina abota da na ƙasa da ni ne da wanda ba su kai ni ba. Domin idan na waiga na hango su, sun gode ma Allah bisa ni'imar da yawa. Ya wannan kenan. Amma wasu lokutan sai kaga cewa akwai wrong decisions da mutum yake ɗauka. Ga tunaninsa is the right decision. Especially na kawaici, especially na
ɗaukan matakin da yake ba shi ne dace a lokacin ba, wani matakin yana jiran haƙuri kafin a ɗauke shi, da kuma planning a gaba. Ni a rayuwata bana tunanin wai in tara abin duniya da zai yawa har mutum bar shi rasa ma ya zan yi da shi. Iyalai fa, duk tunanin Bahaushe, kan iyalai na ya za su rayu. To ai babban kuskuren da muke yi kenan. Ba kai sakawa ɗanka arziki ba. Abu 4 ko 5 ya kamata ka bashi: tarbiyya, ilimi, abincinsa, lafiyarsa, suturarsa. When you give him that, especially namiji ya je struggling ya nema. Ni bai da zan wa ɗana arziki ba, saboda ka tashi nema, ni ma tashi ne na nema. This is one of the problems muke fama da shi, yasa wasu daga cikin 'yan siyasar mu suke satar dukiyar al'umma don saboda kar 'ya'yansu su tozarta. A duk lokacin da ka fara tunanin cewa ba ka san 'ya'yanka su sha wahala bayan ka bar duniya, to ka buɗe ƙofar da za ka nemi haram da halal ka haɗa domin ka ajiye su. Kana ganin cewa kai da za ka yi musu arziki. Sannan babu abin tausayi irin ka ɗibi dukiyar al'ummar da wani zai iya mutuwa a asibiti akan maganin 10,000. Ka tara kai kaɗai. Ba 10,000 ba. Ka tara kai kaɗai ka ajiye. Ka kwashe wannan dukiyar ko a haɗa baki da kai, ka tara ka ajiye, wai kana tanan 'ya'yanka, wani irin baya za ka bari? Wallahi duk mutumin da yake da irin wannan tunanin, bari in tara ma 'ya'yana dukiya, in bar musu kar su sha wahala. Akasari sai ka same su dukiyar da aka tara kashi 90 daga jinin al'umma ne, ko kuma gumin al'umma, ko kuma dukiyar al'umma, ko haƙƙin al'umma. So bani da burin waya in ce wai bari in tara ma 'ya'yana dukiya, su nema. Ni ma struggling nake yi. Shi yasa tura suka fi mu wayo. Idan suka tashi yaro yana shekara 18 ya tafi ya je ya zauna da kansa, ya nemi nasa. Amma mu sai an maka aure, an baka gida, ciyarwa ma kai za a ci da matarka. In fact, mutane su zama heartless, ba sa tausayin iyayensu, because suna ganin cewa dole ne a yi musu. Ana ganin wai birgewa ne ko gata ne. Wato an creating dependency already. Of course, that is it. Nothing but this. But iyaye ne suke creating dependencies da 'ya'yansu, ko kuma al'umman mace a haka duk wanda Malam haka muka tashi akasari. Haka muka tashi akasari. Because mu mun yadda mu sha wahala, amma yan ba mu yadda mu san rayuwa ba. Shi yasa tausayi yayi karanci, shi yasa taimakekeniya ta yi karanci. Har kullum kowa ji yake nasa ne, na wani ba nawa bane. Shi yasa al'ummar mu society din mai lalace. Shi yasa kaga masu yara matasa suna ta shaye-shaye. Al'umma ba su iya zira ido ba su ga me ya kamata yi. Har lalacewa matakai a cikin al'umma za ka ga cewa wai mutum yana ganin cewa ya kai common dokar titi ba zai iya tsarewa ba. Danja ta tsaye da kai ba za ka iya tsayawa ba. Ta maka kai mai mulki ne ko kuma wani abu. Ko a'a kun zo kun taru, wani ba zai iya daga wani kafa ba. Sai wani ya zo da dan solution sa da gora, sannan shi ne zai kula da masu hankali. Kai kaga irin al'ummar da muke ciki. Wani hankali ya kula da masu hankali, kwarai kuwa. Shi yasa kafafun mu suke kai mu. Wannan abu ne mai duba. Akwai matashi da yake tasowa a wannan masana'anta ta Kannywood da muka tattauna da shi. Ya yi maganar akan yanzu masana'antar kamar ta samu bottleneck. Bottleneck in the sense shine kamar funnel ne a juya shi bututu. A ƙasa yanzu masana'antar na da faɗi. Amma kana yin sama tana tsukewa. And waɗanda suke saman su kenan a saman ba a cika samu ba. Da Allah, rufin baki da Allah. Abin da zan tambaya ke. Ba na cikin wannan shashancin da Allah. Iya abin yake kasancewa. Ni ce maka ni ba na cikin wannan shashancin. Saboda ina kasuwar take ma tukuna. Ana ganin ana samun talluluka, mutane na yin kuɗi su hau mota. Kwarai kuwa, a yi talluluka, a yi kuɗi a hau mota a ciki masana'antar. Ina ake kai fim su? Ga mun kasuwar su. Yanzu ai fim kasuwar shi gaba ɗaya 90% YouTube ne ko sama da haka. YouTube biyan ka suke? Su karɓi fim ɗinka su saya su ɗora, ko ka kai ne kake ɗora voluntarily? Kai kake ɗora voluntarily. Idan an ɗan kalla ka ɗan samu ɗan incentives. Yes. Da kyau. Filmmaking haka kashi. Shi yasa muke shan wahala. Akwai wanda kawai shi script zai yi a duniya ya je ya sayar. Script ɗaya ya pitching a sai shi $1 miliyan abin da ya fi haka. In labarin sai haka. Akwai wanda suke gorilla filmmaking suke yi. Kai tsaya tukunna. Mun ma koma kan fim nan. Akwai kamfanuka da suke yin fim.
akwai independent filmmakers, akwai guerrilla filmmakers. Sannan idan ka ɗauko film ɗin nan ma akwai documentary filmmakers, akwai waye. Abubuwan kashe-kashe daban-daban. Idan ka ji masu irin wannan surutun jarumai ne. Wanda ke zuciyarsa ta mutu sai dai a saka su a film kawai. Su ya gaya masa cewa ba zai iya ba. In dai ba content ɗin da aka saka a YouTube ne. In dai content ɗin da aka saka a YouTube ne ya gaya maka sai ka tara jarumai. Ɗauki gwangwani kai kiɗa. Ka je ka kai YouTube sai an kalla. Kuma sai an biya ka kuɗi. Why is it? This is one of the things. Ba ka ganin yana kishin masana'antar? Wace masana'antar da ke kishi? Me yasa shi bai ba? To ai ko a Hollywood akwai kamar waɗanda su aikinsa su acting ba producers. Ba haka ba ne. Actors ne suke directors ne kuma. Actors ne suke kuma producers ne kuma su. Sannan kuma idan actors ne nawa ake biyan su a film idan za su yi. Na tuna maganar drama muke. Nawa ake biyan shi in zai yi. Wai ba wai maganar acting ba ne. Look, magana ake ta creativity. YouTube ɗin da kuke magana akan ta fa, an yi shi ne for content creators, ba a yi shi don filmmakers ba ne. Ba a yi YouTube don filmmakers ba, an yi ta don content creators ne. Yanzu ba waje ne da za ka displaying talent ɗinka. Wa ya gaya maka cewa da wayar ka za ka samu kuɗi a yanzu? Yanzu bari an baka misali. Bani misali. Ko YouTube akwai creators ɗin da film suke yi, amma suna da membership. Membership in the sense like zan saka only waɗanda suke biya na directly, maybe $2, $3 za su kalla. Premium. Da kyau. Bayan premium na YouTube, akwai membership na channel. Strictly. Wanda za a yi premiering da sauransu. Yawwa. Kamun guda ɗaya a channel ɗin Hausa. Gaskiya ban sani ba. Kuma yake kuka? Kai, malam. Bari in gaya maka. Duk wanda ya mai da kansa kunkuru da mota za ta zauna a kai ko kwaɗin da mota za ta zauna a kansa baya da baki in zai ta ihu a waje ɗaya ne bayan da za shi. Magana ta dazu. Sai ka san daga ina kake. Jiya ina kake. Yau ina za ka je. Shin gobe za ka karasa wajen? Yau ka ɗau hadiyan da ka rama inda za ka je din zuwa gobe. Bayan da za ka zama kawai mutum kawai ya zama shi kenan wai ya zo yana displaying talent ɗin shi ne kawai shi is an actor. Kai anybody is an actor. Let me tell you. There is nothing to brag about acting. Zan gaya maka kowa is an actor. Wa gaya maka cewa ba za ka iya ba. Kai da Allah gafara. Aka ɗauko jaki, aka ɗauko kare, aka saka su a film suka yi acting ballanta na kai dan adam. Actors are tools. Let me tell you this. They are tools. Amma fara ma daina ajiye access in yanzu. Yanzu ma amma koma films ma yawanci da AI ake. Saboda haka mutum ya sake tunani. Sai in kana magana film sai ga cartoons nan. Still mutane ne suke acting din da ake cartoonifying. A'a, wani idan an yi CGI kenan. CGI. Idan an yi CGI. To ai yanzu mostly modern days cartoon simulation CGI. Ana human simulation ne. That is human simulation a CGI. Ka gane? To ai yanzu mostly sababbin. Yanzu AI ya kawo da wannan malam. AI ya kawo da wannan. There is no need ka ce da ka human simulation ko na ba, an riga an wuce wannan. Saboda an tara da yawa already. Ba an tara da yawa ba. Machine yayi learning. Of course machine yayi learning. An koya machine zai simulating komai da komai. Ka gane? So therefore abin da ya kamata mutum yau ya zo ya ce maka shine I have a dream. Ka tambaye shi mai dream din shi a rayuwa? Wanda ya ga maka wannan din? Na yake so ya je gobe? He felt like in the private right in shi, he felt like yana so ya je ya kai wani waje amma akwai wani cycle da ake da shi waɗanda in baka cikin su shikenan su cycle din ya suka zo. Ka bi tarihin kowane producer da yake tashi yanzu. Ka bi tarihin shi a industry in ya baka labarin wahalar da ya sha kanka sai ya daure wallahi. In ya baka labarin hanyar da ya bi ya zo inda yake sai kai kawai shi kenan kawai da haihuwar mutum sai ruga a guje shi ma zaune let him walk. Ya amfani da kwakwalwarsa ya nemi kuɗi. Tunda since ya ce shi creative content creator ne ko kuma creative personal ne zai amfani is a creative actor or whatsoever or creative. Kamar yadda Gen Z suke cewa zaka iya yin schooling ɗinsa ta ya zai. Wato why Gen Z? Irin yaran da aka haifa 90s or early 2000s. Me bambancin su da mu? Me bambancin su da na baya? Bambancin tunani. Tunanin ya zama bambanci. Akwai research da aka yi na cewa Gen Z su waye research? A ƙasar Amurka. Kai ɗan Amurka ne ko kai ɗan Najeriya ne? Ni ɗan Najeriya ne. In kai ɗan Najeriya shi yasa ake kawo muku zalunci a ƙasar ku kuke koma Amurkan da ƙasashen Turai kuke bauta? Because an riga an cuce ku tun kuna yara. Akwai abin da ake kira brain enslavement. An riga an kejin tunanin ku an hana ku fita outside the box. An riga an koya muku cewa you can't. That's the word, you can't. Ya za in karya wannan kejin? Ta ya za ka fahimci kanka ba za ka karya kejin? Ta ya zan fahimci kaina? Sai ka da cewa kwakwalwarka tana iya maka tunanin da ya dace.
but sai ka malamai yarda yes already I can. suna Ba wani malami bari in gama ko a harkar da ake yanzu an sa kwakwalen mutane da yawa da sunan addini. An hana ka tunani outside the box. You're always within the box. Al'adar da ake ce maka al'ada ita ma an saka inside the box. In za ka yi abin da ya dace sai a ce maka al'adar mu al'adar mu. Kuma a ce ka ce a kawo al'ada guda 15 mai kyau an ka haɗa mutane da aiki. Sannan idan aka yi magana addinin sai a ce maka wannan shari'a ce sabanin hankali dabbobi aka saukarwa. Shi kansa addinin masu hankali aka saukarwa. Sannan idan kuma ka ce za ka yi reflecting wani irin rayuwa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi za su nuna maka cewa akhlaqa ne, sakafa ce, mu'amala ce, amana ce. Ka san wace sakafa? Wayewa. Kai an hana ka wayan ma ka ba fahimci zamanin na. How can you ya ma za ka yi wa mutane bayani bayan baka san zamanin ka ba kuma ka ce za ka gaya mutane zamani. That is one of the most problems da matasan mu suke da shi. Shine wani brain enslavement. An sa koya mana we can't while we can. Ban yarda da wani maganar Gen Z wani waye da sauransu ba. We have all the same. Kawai the only dan shift da aka samu shi technological shift. So ya suka kawo technology din. Ka je ka can turan ka gani. Mostly waɗanda suke top researchers din zaka same su Africans ne. An kawo muku tsari, an sa muku talauci, an sa muku rashin wuta, an sa muku rashin ilimi, an privatizing ilimin ku, an privatizing health, kowa kokari kake ana breeding din sa ya zama dime. So ake yi a kashe yankin naku ku koma can ku je ku ci gaba da bauta. Ana magana lessness. So modern slavery suna koya ma yaran su tun indirect slavery. Modern slavery ake muku. Amma slavery din farko an fara muku daga caging ɗinku da aka yi ne. Brain enslavement da aka yi muku. You are within the cycle. They will never let you be free from that enslavement. Wannan caging din sai kun da gaske ku fita wallahi. Shi yasa har gobe ku iya siyasa kan gobe. Sai kun je kun aro ta wasu. Yes. Yanzu a yayin da matashi ya tashi yake son ya buɗe tunaninsa, ya fahimci kansa, ya wayar da kansa ya fita daga cikin wannan kejin. Menene abu na farko da zai? Ya fara kallon duniyar da yake ciki. Sannan ya kalli duniyar da yake hange. Shin waccan duniyar da yake hange? Kafa uku gare shi ko kafa biyu? Kafa biyu ne. Kai kafa nawa gare ka? Biyu. Okay, me matsalar ka? In fact, a duniya sai ka fara identifying problems ɗinka kafin ka nemi solution. Shin me problems ɗin ma'ana? Me hana mu ci gaba? Ba mu ƙoshi ba. Ba ƙoshi ba ne, ba ci ba ne kaɗai matsalar. Menene? Ka tara yayan da ba za ka iya kula da su ba. An kashe maka harkar iliminka. An nuna maka ba za ka iya ba. Ba ka da tsaro. Matasan ku ba sana'a. Duk da yake sana'a yawanci mutum shi ke girgirar wa kansa. Amma akwai enabling environment da yake baka dama ka girgir sana'a. Saboda harka ta zo, duniya ta canza yanzu, akasari technology ya riga ya zo, dole sana'a da za ka yi sai da wuta za ka yi. Ba wata sana'a da za ka yi da ba ta buƙatar power. Only few. Ko ba ka buƙatar gas, ko ba ka buƙatar wani abu. Inda sana'a za ka yi. So therefore an kashe maka wuta. Kullum za a zo ya maka ƙarya. Wakar da ake maka tun 1960 ita ake maka har yanzu. Baka da asibitin da yau idan baka da lafiya, ruwan da idan a cikai sai ma tukuna hakuna guda 4 fa gaba ɗaya dole ne fa a ba 'yan ƙasa su. Domin hakunan ke. Dole ne a ba ɗan ƙasa shi domin arzikinsa ne. Kuma duk wanda yake aiki a ƙasar ake biyan sa da gumin 'yan ƙasa ake biya domin arzikin ƙasa ne. Da lafiya, da tsaro, da wuta, da ilimi. Wannan dole ne 'yan ƙasa su samu. Ba alfarma ba ce in an ba su. Dole ne, haƙƙinsu ne. Ba ta har gobe da wannan abin tunda an jefa kwakwalenku a cikin keji da wannan abin ake yaudara ku kullum. Za mu samu muku da wuta, za mu saka muku campaign point ɗin kenan. Shikenan. Tun 1960 sai yanzu ne ma da aka samu ƙari shine yanzu a wannan lokacin aka samu ƙari cewa za mu samu muku da tsaro. Matasanmu sun yi tunanin wannan? Me yasa har gobe ake wasa da hankalinsu? Sannan har gobe a tsarin siyasa kuma ku yarda cewa kai za ka iya ba, kana da initiative mai kyau. Because an tura ɗan uwanka talaka cewa siyasa sai mai kuɗi. Da Allah rufe shirin ka. I'll be provoked. Na gode. Yanzu in za ka yi kira ga matasa kasancewar ka buɗa musu hanya da za su tashi su fahimci cewa abin da suke tunani ko kuma abin da tunanin da aka naɗa musu a kwakwalwa. Janzin ba aka saka musu ai tunani ne aka ɗora musu na kwakwalwar. So sai matashi ya yarda cewa ashe kwakwalwa ta a keji take, ya kamata in buɗe ta. Sannan ba ni kaɗai ba, ya kamata mu kuɓuta daga wannan kejin da aka saka mu. Sai ya hangi waɗancan ya aka suka ci nasararsu. Me kuskure yana da na kasa kaiwa wajen waɗancan. Sannan me plan ina nake so in je gobe. Me obstacles ɗin da na samu.
wani hana ni zuwa wancan. Shine yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka nemo irin ku domin mun gano cewa ana mana ba daidai ba. To tun da kun gano cewa ya aka ake muku ba daidai din, ya kuke so ku yi daidai, shin wa yake muku ba daidai ba, kuna da wanda za su iya muku daidai? Kamar zan ce generation ɗinku ne suke mana ba daidai ba. Ba haka ba ne, I'm 50 alhamdulillah, me bambanci na da waɗancan nan? Sannan bari in gaya maka magana guda ɗaya, duk lokacin da kai kokarin a gyara ka kawo mutane tunanin da yake ba irin nasu ba, magana da gaya maka ɗazu, ka zama fitina a wajensu, because kai da kake son a gyara kullum yaƙan ka za a ringa yi, saboda already kwakwalen waɗannan wanda kake son su gyara yana ciki, an sa su a keji an kulle. So ko ka karya kejin ba za su ga cewa suna keji. Sai ka yi aiki da gaske. Aiki da gasken shine babban aikin da zaka fara mutane shine su fahimci daga ina suke kuma ina suke son su je. To akasar matasan ba san ina za su je ba. Ina son mostly inda za su je, ina son in yi kuɗi, in yi aure, in That is haifi it. 'ya'ya. That is it. Idan ka yi kuɗi ka yi aure ka mutu, 'ya'yan naka za su kasance. Su ma su yi kuɗi su haihu. Ta yaya za su samu kuɗin? Wanda na ban musu. Wanda ka bar musu, wanda ka ɗiba ka bar musu. Su kuma nasu kuma shi kenan kuɗin shuka shi ake ta fitowa. Su za su iya wahala da kai ka tara musu. Ai wahala ce ba na son su sha shi yasa ne. Kuma ai shi yasa kuma wanda ka tara su kuma zai su squander din shi a banza, su kashe su a banza kuma su da su sha wahalar. So sai mun canja tunanin Sai cewa mun canza tunaninmu cewa kowane ɗan adam zai iya yin abin da wane yi. Sannan kuma muna da inda muke so mu je. Sannan tashin farko ya muke son Najeriya ta kasance nan da shekara 10. yanzu irin mu da muke matasan mu irin ku, ya kuke son Najeriya ta kasance nan da shekara 10? irin mu da muke da maybe ɗaya biyu ɗan Tambaya ƙanana. guda ɗaya ko yaya, kawai tambaya guda Ya ɗaya. wace tarbiyya za mu yi musu Wace da irin za tarbiyya ta aka musu? Wace irin tarbiyya aka wa waɗanda suke yanzu din? Ko ka san cewa duk wanda ya kai shekara 60 a Najeriya gwamnati talakan Najeriya suna bin sa bashi? Kuma ya kasa biyan wannan bashin? Daga shekara 60 kai shekara 55 zuwa yau duk wanda yake a Najeriya talakawan Najeriya suna bin sa bashi. Suka ce wani irin bashi? shine abin da nake shirin Ilimin sa tambaya. kyauta yi. Uniform bashi ake, littafi bashi ake, har ana bashi allowances. Omo bai san ya saya ba. Mai shekara 60 kenan. Ya gama karatu, an biya masa karatun jami'a, ana bashi abinci a jami'a, ana biyan shi allowances. Ya gama aiki ba nema ya ba, dole sa ne ya yi aiki. An bashi bashin mota, ba ruwansa da wani struggle. Na yanzu fa, yaushe zai biya wannan bashin? Su kuma da suka zo sun kashe ilimin, sun kashe harkar lafiyar, sun yi waye, ba. 'Ya'yansu suna tafiya turai su yi karatu. Ya In suke ba da su da lafiya za su tafi turai su yi kwarai kuwa, amma ya suke dawa. 'yan duniya. Ba zan da ake sai da rai ba a turai. Da yawa sun tafi sun baro nasa a can. To, yanzu tambayar ta yaya zan ba 'ya'yana tarbiyyar da za su zamto ban sa su a keji ba, ban bari al'ummar da nake ciki sun sa su a Kana zama da keji. su, ka nuna musu cewa ga inda kake son su je? Ko kana ci da su da halali? Ina kokarta. In ka nuna musu abu za su bi, insha Allah. Amma dambar mutane ko haƙƙin mutane ka ci da yanka gani, ka ga wace irin tarbiyya za ka iya ba su. Da kuɗin za a gina makaranta waje kaza, kun sace. Da kuɗin za a gina asibiti waje kaza, kun sace. Da kuɗin da za a samar da tsaro waje kaza, kun sace. Wannan kuɗin ka zo ka ci da iyalinka, kuma ka ce kana son ka samu, wai har kana son ka canza tunanin 'ya'yanka. A'a. A'a, wai ba ni a matsayin A'a, wai yanzu matasa, ai ku matasan nake gaya. eh Ai ku a matsayin matasan. wai kafin ai yanzu mostly matasa ba su je inda za su kwasa ba. A'a, ba su je din ba ma suna tunanin su kwasa. Yawwa, Bari to in gaya ta maka yaya magana za ɗaya. su Bari gyara in gaya ka maka ba magana in sun ɗaya. je ba za su sata Bari din in ba. gaya maka magana da. Wani babban mutum yana magana ko kwana uku ba na je yana cewa wanda suke sana'a siyasa. Duk duniya ban taɓa ganin inda aka ɗauki siyasa sana'a ba. Mece ce? Ba sana'a ba ce. Ko kaɗan. Abin da yake sana'a shine abin da za ka saka jari ka ci riba. Ka ci riba. Siyasar Najeriya sana'a ce. Saboda ka za zuba jari idan a ci riba. Matasa gare ku. Siyasa sana'a ce domin za a saka jari a ɗebi riba. To riba daga ina za a ɗebe ta? Daga inda aka zuba. Ina aka zuba ta? Hannun talakawa? Tunda a su ake yi wa kamfen a ba su kuɗi. Kwarai kuwa. To kuma daga ina za a ɗiba? Su talakan suna da kuɗin da za a ɗiba? Ko arzikin ƙasar da za a yi musu aiki za a ɗiba? Indirectly dai wannan arzikin ƙasar nasu ne. So ana riba za ta ba directly. Idan ka zuba jari a siyasa ina za ka ɗibi yawa? a nan inda arzikin ƙasa yake. Shikenan. So sai ku fara tunani a kan kanku. Siyasa ba sana'a ba ce. Sannan kai a kan kanka muna da matsala da kaza da kaza da kaza da kaza a lokalitinmu. Wane kaza
muna son za mu tsaye da kai ka tsaya mana takara ba mu buƙatar ko kwaban ka ba mu buƙatar komai. Kuma jam'iyya ba ruwanmu da wani jam'iyya, akwai independent abin na candidacy an yarda da shi a Najeriya, je ka tsaya mu zaɓe ka, in ka je ka kawo mana kaza. To amma kowa ne ke da wannan tunanin? Abubuwan Zan kamar da zan zan fara zan ma fara maka suƙi burutsu. Zan aro takalman wasu in saka. to Dan gara ka kyale ni. bara in baka ka huta. To shikenan. Malam Mika'il Mika'il. Isah Bin Hassan. Mika'il Mun Isah Bin gode Hassan. da karkata mu zuwa hanyar da za mu gyara rayuwarmu da kuma al'ummar da muke ciki. Masu kallon mu duka a nan shirin ƙuryar ɗaki ya zo ƙarshe inda muka tattauna da Mika'il Isah wanda ya ga jiya yake ganin yau kuma yake karkata mu don ganin ya za a yi goben ko ba sa nan mun kula da ita ta yi kyau. Kada ka manta ka danna subscribe button kama ki ƙararrawa domin sanin me Jakada Studio ya samar. Yanzu ni Abdulbasit Musa nake cewa mu huta lafiya.